ji labari, ga labari na, ku zo ku ji labari na, ban san tambihi. Ku zo ku ji labari, ga labarinsa. Ku zo ku ji labarinsa, bai san tambihi. A karon farko ni na shiga soyayya, na yau dace da yarinya a mai kunya. Mun zama ɗaya da ita fannin tarayya, amma labarina sai yayi canzawa. Na sake a raina, ƙarshe kin guje ni. A karo na biyu komai yayi canzawa, na kasa gane menene ke faruwa. Na tsinci kaina a fage na rudewa, ashe wani zance suka yi jiyawa. Lamarin da ba haka ba suka ɗauka gaske ne. Ku zo ku ji labari, ga labarinsa. Ku zo ku ji labarinsa, bai san tambihi. A karo na uku ni na shiga rudani, na shiga tsarin soyayyar 'yan zamani. Na ce a faɗa min menene laifina ne, an ƙi a sanar min. Ni na shiga tsanani, labari na ku biyo ni ina da bayani. Labari mai sanya kuka, wataran kuma mai sa nishaɗi. A karo na hudu rayuwa ta canza min, na kasa gane dalilin canza min. Na so a fahimtar da ni ko ka nuna min, wayyo soyayya ta yi min mamaya. Ashe halacci yakan zamto ruɗani. Ku zo ku ji labari, ga labarinsa. Ku zo ku ji labarinsa, bai san tambihi. A karo na biyar sai na gano laifina, sannan sai ta ce sai na daina waka. Ni ko a burina sana'a ce da zan yi murna, sannan na ce waka ilimi ce kalli batuna. Ashe sana'a takan hana soyayya. A karo na shida jama'a ga saƙona, saƙon soyayya yakan zamto barna. Sannan kuma adalci ilimi ne kalbatuna, wayyo soyayya yau ga labari na. Ku zo ku ji labari na, ban san tambihi. Ku zo ku ji